Ni ina so yin wani tambaya dan Allah. Salamu alaikum. Wai ni kan malaman Najeriya ko 'yan agajin da suke bin su ne suke ganin su ma sojoji ne. Ya mutum da aikin shi ya riƙe fa shugaban ECOWAS, sojojin shugaban ECOWAS. Sannan soja ne shi, sannan ya yi aiki a wajen, su sun tabbatar da ya yi aiki a wajen nan. Ya faɗi maganan nan. Malami ba ka da hujja ko wani abu da ka je ka duba abun da ya faɗa ƙarya ne ko gaskiya ne. Shi ya faje wajen kuma ya faɗi sunan wajen kuma ya san mutanen nan sun yi aiki da shi. Sannan ku zo kawai malami an keɓance ka a saikulin ɗin masallaci ka zo kana faɗan wai ƙarya yake yi. Kudayen agaji da ɗan mara wanda in aka yi bindiga ɗaya duk za ka neme su ka rasa. Mutumin da ya jagoranci an je an karɓi ƙasan da aka yi kwacen juyin mulki. Amma wai malami kana gefe dan Allah wai ka zo kana cewa ƙarya yake yi. Duk abun da kuka yi bai ishe ku wannan ɗin ma sai an zo an ba wasu gurɓatattu a cikin ku sun zo suna soki burutsu. Ɗan soki burutsu ne, haukar banza ce. To wallahi jahili ne yanzu zai biye ku. To malami shi perfect ne ko me ya sani? Ya mutum da ya rike abun nan ya yi aiki da su ya san su ya faɗi wajen. To mu mahaukata ne ba a nan suke hawa TikTok live ba? A nan suke hawa TikTok live ba za a iya sanin inda suke ba ko ba za a iya kama su ba. Wanne ne ɗaya ba za a iya ba za a iya kama su ba ko ba za a iya sanin inda suke ba. Budget fighter ne ba zai iya zuwa wajen in seconds in minute ba ne ya yi bombing ɗinsu. Wani ma ku mai da mutane mahaukata ku malamai daga kuka wasu malamai daga ciki da kuka fito kuna soki burutsu ni har kunya kuka bani. Kaga malami fa bai taɓa shiga ko farauta wani bai taɓa zuwa ba. Wai ya zo yana cewa wai ƙarya cani yake. A to kai ne mai gaskiya. Wani gaskiya ne rage naku wanda ba mu gani ba. Karban za kawai.